Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Yau shirin mu na musamman ne, shiri ne da zamu yi magana akan yadda zaka mai da wayarka ta koma kwamfuta. Gurin bude abin da nake nufi da wannan abu shine yau wani application ne na musamman zamu nuna muku amfanin sa. Wato application wanda zaka iya bude browser ce da zaka iya bude feji kala kowanne kana kallon sa ba tare da kace wai sai dai ka dinga yin minimizing ba kana wahala da kanka. So wani application ne mai sauki wanda gaskiya application ne mai ma'ana, application ne mai daɗin amfani wanda duk wanda ya amfani da shi zai ji daɗin sa. To gashi nan already ina da shi, nayi downloading din sa, amma ga wanda ba su da shi bari in koya muku yadda ku downloading din sa. Gashi nan dual to na Play Store dina, bari in kamo mana Play Store dina. So idan na zo Play Store gashi nan na bude, ka rubuta dual a wayarka. Sorry, bari in ga sunansa, kun san kan nawa ne, akwai abubuwa da yawa a kansa. QUAD yau gashi nan dual card, kun ga yadda na rubuta, sai kai search. Already gashi nan nayi downloading sa, dual browser. Idan ka rubuta dual QUAD shine sunan application din. Gashi ne already an ce min installed, sakamakon na install din sa. Kun gani? Gashi already ya bude. Ni yanzu sai dai kawai in yi opening din sa saboda na riga na bude shi. Idan gashi na bude. To kamar yadda na bude wannan application za ku gani gashi nan ya rabu gida biyu. Idan ina son in ƙara wani ɗaya site din gashi nan, na taɓa nan ma wani ɓangaren browser ne daban, nan ma ɓangaren browser ne daban. Misali a nan gurin ina so in ɗan yi wani aiki, misali wani abu nake so in duba, kuma at the same time ina chatting a Facebook. To kun ga inda zaka yi kenan, nan ka bude misali a nan gurin, yanzu nan bari na rubuta misali BBC Hausa. Misali ga BBC Hausa zan bude .com. Na bude bbchausa.com a wannan na ina gashi na bude bbchausa.com a wannan shafi ko kuna gani na ai. To ta nan gurin kuma in na ga nama zan rubuta CNN, misali CNN.com, sai na bude. Abin da yasa na gwada mana wannan dabara ba dan komai bane, ba wai dan ba zan iya bude wasu site bane. Misali zaka iya bude saman nan ka bude facebook.com, kasan nan kuma ka bude wani abu daban. To duk dai haka ake yi, kamar yadda nayi muku nan yanzu. Gashi kun ga nan, gashi ina kallon BBC at the same time ina kallon CNN. To idan misali ya kasance kamar kana son kai ko live chat ne ma, ko wani abu ne makamancin haka, ko wani abu ne makamancin abu da ya kasance kana son kai amfani da screen guda biyu, ko forex traders wanda suke forex trading, wanda suke buƙatar su ga screen din su ya kasance gida biyu, suna kallon wani abu a sama nan kuma suna trading din su, za su iya amfani da wannan application mai suna dual card domin mutum ya ji daɗin amfanin sa. Domin application ne wanda yana ƙayatarwa 100% kamar yadda na faɗa muku. To wannan shine, kuma sannan shi application ɗin nan zaka iya raba shi gida huɗu kamar yadda zan nuna muku yanzu. Kamar yadda kuka sani a nan gefen nan screen 1 ne za ka gani su browser biyu, ka taɓa screen 2 kuma yanzu empty ne saboda ban danna komai akan sa ba. To yanzu na under screen 1. Idan ina so duka screen huɗun ya buɗe, sai in taɓa option ɗina a nan, wato nan settings. In na taɓa nan, in ka dawo can ƙasa za ka ga browser layout da a cuye yake. Ina taɓa shi nan gashi ya koma huɗu. Nan gashi ina kallon wannan, zan iya browsing, ina browsing at the same time nan ma ina browsing, ko kuma nan ina browsing, nan ma ina browsing, nan ma ina browsing. Amma yanzu preferably saboda kan nawa ai guda ɗaya ne, mutum ne ni ba robot ba, bi zai fi mu, saboda ba mamaki ko forex trading nake. A nan gurin misali na rubuta coin market cap, ina kallon coin market cap a nan kuma ina trading ɗina. Idan misali kamar masu yin binary trading ne ko kuma wani abu makamancin haka. To masu sauraron mu da kallon mu, mun gode da bibiyar tashar mu da kuke yi ta Alkanawi TV. Muna ganin irin tambayoyi da kuke turo mana da irin appreciating da kuke yi na irin abubuwan da muke yi. To duka muna godiya sosai da sosai. Sannan kar ku damu, ga duk wanda yake da buƙatar sanin wani abu, zai iya bin mu ta Telegram page, zai ga Kano Online School.
So ta ciki ma za ku iya turo mana gajeren sako ko kuma ku mana tambayoyi akan abubuwan da kuke so mu koya muku, ta nan ma za mu iya koya muku, ko kuma ta wanda cikin wannan page namu ma directly, ko kuma ina nufin kasan kowane irin bidiyo namu gurin comment, mutum zai iya shiga domin yayi commenting akan abubuwan da yake so a gayar da shi kai akan abin da ya shafi kwamfuta ko abin da ya shafi waya. Mun gode masu kallon mu da sauraron mu, sai ku ƙara jin mu a shirin mu na gaba. Bye bye.